Shege bai rabe. Assalamu alaikum. Kai tsohon maye ne abin ya kare ma ga kuɗin masifa amma abu ya kare ma ka ce sai ka sha. Na ruwanki kudinki ne ko namu? A kuɗinka ne. Yanzu ma wata 'yan matsala ce ta taso a gida. Ni ne na zo na same ka. Ai na ki sato wannan masin din. Aya za in sato mashin. Wannan na ne wanda kakan wannan baban ya ban min gado. Baba ki gado ne wannan? Gado ne wallahi ba gansa ba ai an ci gado sosai. Ki ana bari miliyan da gida da mota sai a baki me siyasa wannan masin. Dan an ban mashin kare na ne. A dama ku manya sai da ban muku gidaje haka da motoci. Akwai masala. Masala me? Allah ke yanzu ke mutu ba me zaki ban ma da danki. Sai ba ban mai da ganin yanzu lallaba. Allah ya kiyaye. Menene tana tafi da ke yanzu? Na ga dillayen nan yunwa ce nake ji kuma na ga dillayen nan kuma kai ne best friend ina shine na zo na dan zagayo ko da 500 wai ka bani. Ki sai ya zo maula ne bai zai baki ko din rai. Ku da an ga mutum sai nake na sai a basi kudi. Ban gane su 500 din Allah muna tare da kai dan yarbawa ka ce wala ka bani ba. Sai zai baki 500 bayan. Bala ka bayar ba. Sai zai basi. Ka san menene ba wai magana za mu ta ba. Zan ba ka jingira wannan mashin din da kakan kakana ya mutu ya ban man. Kai ma ka dan wannan kai je in dawon ka ma kudin gancin goshi ko ba haka ba. Mu zai ki basi ya zingina da mashin. A nace zan baka mashin din gaba ɗaya ka rike a gurin ka kana ji in na dama da 500 ɗinka sai ka ɗau mashin ɗina ne wa gaban ki yaron 500 sai ki dawo da 500 sai ki dauki masu na ki yawwa sai ka gane amma gwamnati baya aikin banza sai ki bada wani abu a sama lada ajiya sai ki bada 1000 sai ya zo wannan ajiya masu ɗina akwai wa sai ki a sayi masu naira 1000 kuma ni da na aji 500 a zo mana zo ki tafi wani wuri mana to 500 ka ce 1000 sai a baka 1000 duka ko to shi kenan ba masala amma da Allah abun mun mayan din nan a hankali dan sa mai lema ma inda hali shege bai rabe sai ki di mashi naki wallahi sai ki di mashi naki akwai da mutanen nan ba su da mutunci wallahi hai amma fa mutumin nan kana da kuɗi ka duba kuɗi ba su dauka ne gari ya gani guda da ya bani kar ya baki guda biyu shege bai rabe Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya taimaki dan gama man yawo. Ya giri. Alhamdulillah babur ka siya ne? Wallahi ya Mariya. Allah sai ya kai. Ya Mariya. Allah sai ya kai. Ya jama'a. Alhamdulillah Allah. Kai babur ba yi. Allah. Allah wallahi. Ta yi kyau. Ta yi kyau sosai ba. Kuma ba ka san ni kaina ina neman babur Faransiya. Allah. Wallahi. Ina neman mashin. A guje ma. Nawa kika siya wannan? Baka magana yake siyar mun ko? Mu dan kasuwa ne. Ya siyar mata. Wallahi wa ya kase. Masifa wa ya kase. Kamar ya masifa ta. Muka sai Allah ya raba mu da masifa. Ba kashi zan ma transfer. Zaki miji transfer. Amma 7,500 zan tura ma. Transfer. Zaki mana yahu, zaki tura mana sai kala. Kaman babur in ba gani ba shikenan. Bari ya dauko waya. Kawa sa kano. Wannan da wanki ne. Union Bank. Yawa lafiya. Bai gasi sai ya ga Allah sai gansi zai baki masu. Ya sigo. Kai ta kofa ruwa. Ya ki tashi. Bai tayi ba. Bai tashi. Oh, ya manta babu log ne. Babu log. Kamar ne wa kai wani. Akwai malam Sadu a nan kwana. Ki sai ta baki fulogi na dare. Ba wannan unguwa zaki tuka masin ko? Ba nan zan na je kofar ruwa. Da dai iska ta nan unguwar nan ne. Yayan mu ne. Saboda kariya ma fada ka sai. Sai ya rawa mai. Aka je lafiya. Assalamu alaikum na yarba. Ka gani ana magana kuma kana neman ka shige gida. Lafiya galau. Ya jama'a. Nace yayi tunani mai gida ne ya sai a zo a buda musu gate. Okay. Kudin naka. Ne ba. Allah ya sine mana wanda yayi wannan.
Muna so ne muna da siya nan. Na'am. Wallahi muna da siya yi daɗi. Wani karan wani sinsuwa muna bude ido muka ga sinsuwa ka totuwa ya doki masu kiyaye. Mashin din wa? Mashin din na tsuntsuwa ya tafi da ita. Inna lillahi ni kai kakkare na. In ka yi saka ɗin mashin ka je ka sha ƙwayoyin ka ga yadda yi Allah ya tsina. Kakkamin bura ubanci a nan fa. Kakkamin bura ubanci a nan fa. Ido ki kadara sosai. Ka ganna nan da ganna na zauna a ƙasan gada a Legas. Da bude ya fi bata mana rai. Kudin mu da ya rage wunin sauran kudi. Ya cire kudin kan hular ta kama ya cire ta. Ya tafi gaba da ya da shi. Allah ya kai mutum ma mutum ban san kaddara ba. Ban san kaddara ba sai ka biya ni kuɗi na. Da kai da maman iyabo. Isaya. Jiya namun iya muni karki sai zaki yarbawa zaki mamman yabo. Zaki zagi yarbawa zai siyu bansi. Zai siyu bansi Allah. Da kuɗi na kuma ni da abuna ka zage ni. Kire na sai mu da kwa nan mu siyu ban mu Allah. Allah sai siyu bansi nan. Za ka yi da ni kenan. Zaki sai zaki. Tsohon dan bane ni. To a gwada za ka yi kenan. A zubar da kai nan. Ayo.